amma wai jiya ina ka je ne wallahi jiya na dan yi bacci ne kasan ba wuta jiya da dare nan ban yi kallo ba wallahi ca ai ko ni nayi kallo a gidan City Jani yayi ai a me ka kalla a wayar sama na to wai ta ake yin wannan kallon ne kai ba dai kana da Android a hannun ka ba to ai an gama kai kai ka shiga YouTube kai searching din GTop TV zaka samu lallai kwa ni ma shirye-shiryen waƙoƙi wasannin yara shirye-shiryen mu na yau da gobe amma kaka kumanta ku danna mana subscribe ku danna mana ƙararrawar sani ta yadda muna sakin sababbin shirye-shirye za ku